saka da waliyai masu kaunar abul umma. Su ce ke ta cikin jikinsa fauziya, to gani yau ma na zo gidan kunayiniya. Zan wake abban kikimin ni izini na biya, da bazar ku duk masu yabo suke ta kara sama. Assalamu alaika mafaka ga kauni gatanta, mai martaba mai mukamin da ya fi cancanta, mai yi wa Allah daidai shi ne kadai mafita, da zuwansa ne muka san rabu da ya ga yayi sama. Annabi ne mafakar halittar lillahi, dan shi ne Allah ke ba mu komai wallahi. Mutum shami san kallo a duka al'umma. Annabi ne rama ga duka alam mu sani, ba dan shi ba to da muna cikin rudani. Babu mu babu sanin hakikanin addini, amma da yanzu sai duniya ta dawa zama. San bautar gunki na ƙarya ne, kai annabi ya yi mana gata mu yabe shi daidai ne. Tabbas gwaninmu da nasu ba fitar ku gama. Koren kiyama shi za mu rike cece mu, domin da alfarmar su rabu zai dube mu. Tilas mu so shi mu fi shi yanzu